sadaka. Yau fa ina gaba sa'a fa naga har yanzu ba wanda ya bani ko kwandala. Sadaka. Mala ce maka sadaka. Ce maka sadaka. Sadaka. Allah biya bukata. Allah biya. Allah kada sharin mota. Ne kai dari. To mala. Ka dai wa shi mu. Ka ban mutala kudi. Mala aunan ya gargare da ɗarin. A Duba ta. Duba ta. kai ke buga kudin? To bari mu gani dan ina canji. Amma ni kai ke kan balasi. Wai wannan da abar ka samu su? Ina gaba canji. Bari mu gani. Wannan No. Sama malam masu. Ga kudin ka ba canji. kai Ya kai ne. Qur'ani Kai. baka isa ba wallahi. Ni ma faɗan daba nan ne fa. wal Ya kace wallahi. Ɗebi mana, ɗebin kansa. Kai. Da wuri mana.